أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة من ساكي سادوا أكرو نبي وجن بيان رد حديث سيف البحر زواج عبد الجبار محمد ناصر كبرة حديث دي قريت أنا حديث بخاري مسلم حديث جابر بن عبد الله الأنصاري وندي مجانا أكن jagorantar da Abu Ubaida Amir bin Jarrah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu a yayin da suka tafi a garin Sham domin su tare ayari na Qurayshawa dan a karya musu tattalin arzikin su. Abdul Jabbar ya karanta wannan hadisi a wancan darasi da ya gabata da yayi, kuma muka zo muka nuna mai wannan kifin cewa ga kifin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irinsa suka je suka tarar da shi a bakin wannan kogi su 300, wanda da ya karanta wannan hadisin a can baya to mun nuna mai kifin. To a ranar juma'an nan shekaran jiya kenan yanzu ya yadda akwai kifin, kuma ya ce za ku kalle shi yanzu ya ce ya sa ƙwararru su mai bincike akan kifin. Ƙwararru sun mai bincike akan kifin nan sun ce masa kifin nan ba zai taɓa yiwuwa a same shi a gabas tsakiya ba, domin wannan wajen jelar teku ne, jelar teku kuma ba za a samu wannan kifin a ciki ba. Ko kalli abin da Abdul Jabbar zai ce yanzu ƙwararru sun mai bincike akan wannan kifin, in mu gama jin me zai faɗa sannan kuma sai mu damu kuma mu kalli yaya yanayin kuma muna yan bokon suke da hanyar abin da Abdul Jabbar zai faɗi yanzu. Jama'a mu kalle shi, bismillah. Abin da ya shafi hatta kifi da suka ce wai ai ga shi kifi an samu mai girma kaza mai kama kaza mai kaza, na samu ƙwararru na ce tuni ba na karambani ce komai na sani yadda su suke. wani shan me abin da ya shafi a wani fannin za mu samu bayanai cikakku game da rayuwar kifi da girman kifi da inda yake rayuwa da yanayinsa da ɗabi'ar kifi. Aka ce mun to wannan sunansa ichthyology sunan wannan fannin. Na ce to ina son kifi mai fasali kaza da hai'a kaza da kamanni kaza wanda suka nuna a hoto aka yi min printing shi ma. Duniya ta zama abu ɗaya yau. Abinda kan shiga karatun ba zo gurin ba, amma na sa sun fitar min wanda suka ce yara suna ta karatu ana ta karanta fannuka na science. Na ce to science din kan sanin science malami ne ka da hadisi, wannan nuna ta fitar wanda matsalin baka sani ba, aka zo ka nemi magana science. Ni ba na kankan ma na nemi masana science, duk suka min abin nan cikin sauki a kankanin lokaci. Rahoto ya zo rubuce shi wannan kifin da suka nuna, wanda ba zai biya waccan bukatun ba ma kwata-kwata, amma fannin abin da yake safi rayuwar kifi da ɗabi'ar kifi, ichthyology, abin da ya ce gaba ɗaya a gabas ta tsakiya ma ba inda kifin zai rayu wannan gaba ɗaya, don ba ce kuma ce abin jelatta ce. Na kiyaye bayanansa shi ma ya faɗi abincinsa sai ya yi kilomita 1000 a ƙar yake samunsa, sai kilomita 1000 kofi yake tadda abincin da zai ce rayu. Da haka bai ma taba shiga wannan eriyar ba, bai taba shigar ta ba. Kuma a rahoton da aka bani karfin kashinsa kamar rodi sai an ninka 65. Rodi sai an kara mai karfi, an kara 65 zai ba da karfin kashin kifin. Ba wani abu da zai iya sara shi sai na'ura, ita ma na'urar da wuta ake hada ta a yanka kashin. Zarto baya yanka shi kashinsa. Ba mu zo dai gun ba, na sa an binciko mu don ba su amsa, don ni komai na ji shi a mahallinsa. To abin mamaki a nan shine Malam Jabbar, ka zo kana magana kana da ƙwararru da suka maka bincike akan wannan kifin cewa kwata-kwata bai je wannan eriyar ba, babu yadda za a same saboda jelar teku ce. Yanzu abin da za mu yi Abdul Jabbar, yan uwa masu kallo, mu kalli wannan map din yanzu, mu kalli map din Madina zuwa garin Khabat, mu kalli ga map din garin yanzu gaba daya, wanda tafiya ce in za a yi tafiyar kwana 17 za a yi ta a kafa. Yana ta samuwar wannan kifin a wannan gabas ta tsakiya din. To yanzu daga Madina zuwa Red Sea, Bahr al-Ahmar, za mu ga kilomita 140 da wani abu. To daga gefen nan mu kyale shi sai mu kalla kuma zuwa inda Khabat din take, sai mu ga tafiya ce ta kilomita kusan 2000 da wani abu, wanda wannan tafiyar
gaba ɗaya tsohuwar sham ita ta haɗo tun daga damascus syria kenan da lebanon har zuwa wannan wajen Oman ɗin yanzu, inda wannan wajen yake yanzu currently. To in muka kalli yadda tafiya take sai mu kalli kuma daga Oman ɗin yanzu menene a bakin gabar ita Oman ɗin, za mu ga cewa ruwa ne yanzu wanda shine Arabian Sea a wannan wajen. To ku kalla ku gani yanzu abun mamaki da Abdul ce kwata-kwata ba za a taɓa samun kifin a wajen ba. Yanzu gashi bayan na saka mai wancan hoto ko kuma wancan bidiyo da kwana biyu, 'yan Al Jazeera sai suka zo suka fitar da discovery din wannan kifin. Yanzu mu kalli wannan 'yar jarida in ta Al Jazeera Stephen Doka, yanzu ga ta yi discovery bayan na sakar mai wannan bidiyon da kwana biyu, ita kuma gashi tana mamakin an zo yanzu a Qatar ana ganin wannan kifin gashi yanzu yana rayuwa inda kake cewa ba zai samu ba. Dan Allah ku kalli wannan bayani na wannan mata, zan dakata don ku kalle ta kuma ku ji bayani ta yi. Qatar's native species and those who use the tiny Gulf nation as a stopping point as part of their long migration could be endangered as a result of a loss of habitat. I'm Stephanie Decker in the waters off the Qatari coast. We are surrounded by whale sharks, the biggest fish in the world. Actually, it's gone right underneath us. In this edition of Talk to Al Jazeera, we'll take you on a journey with us to Qatar's diverse wildlife. We'll be joined by a marine environmentalist and also a conservationist, and we'll be discussing the impact that potential uncontrolled development could have on these diverse wildlife species living here if unprotected. We were incredibly lucky to find the elusive herd on another day. It's amazing, really. You can be close up to them, and you can see this gathering is really it's a huge. I'm not sure about the number, but 500 plus. But it's a beautiful thing to see them that close. But the reality is that these animals are endangered. Tayyib, ga bayanin Al Jazeera, ga kifayen suna rayuwa a wannan wajen. Sannan mu sake kallon kuma wani bidiyo din na samuwar kifin a Qatar din yanzu, mu kalle shi kuma a gine yanzu. Oh my god. Dinosaur. Dinosaur. Oh, dinosaur. Oh fuck. Take the video. Yeah, take it. They're very big, yeah. Two. Down on. There. This. Woo! Woo! Take the video. Oh my god. Oh, five. Oh my god. Sannan Abdul Jabbar kan tsoron Allah, magana ta da kace ka kiyaya kana bibiya. Ba ce maka ne kifi ne yana yin tafiya yayi nutso tsawon kilomita 1000 a ƙasa ba. Ina nufin yana tafiya daga nan zuwa Lagos kilomita 1000 domin zuwa neman abinci. Amma kaga da raina kana min ƙarya, to ina ga magabata kuma da suka rasu su ma kake musu ƙarya. Mu da Allah ya tayar mu za mu ci gaba da kare su. Bayan kun kalli yanzu gashi Al Jazeera ta yi kuma gashi mun ga cewa kifin nan karara yana rayuwa a wannan area din inda kake cewa jelar teku ce, to gashi yanzu kaga dai kifin yana rayuwa. Al Jazeera ko bar san da kai ba saboda ba ka ma cikin lissafinta, kuma ta yi bincike ta gano ga kifayen kuma kana gani ra'ayil ayin. To in ka gama Qatar yanzu mu tsallako Oman wanda ga su a tare muna kallo. Oman ga kifin yanzu kana kallo a garin Oman, bari ka ji kukan kifin wanda kifin nasu kifin da suka nuna yana da tsawon mita 50, wanda in yayi kuka kilomita 50 ba ana jin kukansa, za ka ji karar kukan masu kallo za su ji. Kuma wannan kifayen zan sa ma communicator ɗinsa abinda yake faɗa cewa tsawon shekara 70,000 wannan kifayen suna rayuwa a wannan wajen, isolated ne, ma'ana ba sa zuwa ko ina ko hijira ko yawo ba sa zuwa. Ga sun sama da guda 100 kana kallo yanzu a nan suke rayuwa. Don Allah jama'a ku kalli wannan bidiyon ku kalla. Oman gabas ta tsakiya ce kuma wajen turawa ne, mu kalla mu gani don mu gane gaskiyar maganar Abdul Jabbar ta yake da gaskiya ko mu ne muke da gaskiya da muka ce a kowane kifin shi yana maganar jelar teku ce. Heard nowhere else on earth, the song of an Arabian Sea humpback whale. 35 tons and over 15 meters long, it glides effortlessly through the rich waters off Oman.
a marine environment so rich and diverse that unlike other humpback populations, these whales have no need to migrate. Isolated for 70,000 years, they are genetically unique. But with fewer than 100 left, their future is uncertain. تتميز عمان بتنوعها الحيوي في البيئة البحرية، وطبعا يتميز بحر العرب بوجود ظاهرة الخريف اللي فيه مغذيات صغيرة تتغذى عليها الأسماك الصغيرة وتتغذى عليها بعض أنواع من الحيتان. منذ تأسيس جمعية البيئة العمانية بدأت بالاهتمام بالحيتان والدلافين في المياه العمانية ودراستها والتعرف على أنواعها. بدأ مشروع النهضة بالحيتان والدلافين أيضا يهدف إلى دراسة هذه الأنواع اللي موجودة في السلطنة، وأيضا توعية المجتمع بأهمية الحفاظ عليها. مشروع الدقم طبعا مشروع هام وحيوي لسلطنة عمان، ويرافق كل خطوة نقوم بها ضمن هذا المشروع خطوات أخرى لضمان حماية البيئتين البرية والبحرية. da kake inkarin cewa babu shi gashi yanzu a Oman kana kallo gashi kifin ya bayyana a wajen ma ga irin mushen sa ma ya fito wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi karo da shi, kuma ka san mushen kifi halal ne cin sa ba haramun bane cin sa. Da haka abin da kake inkari yanzu gashi na duniya ta tabbatar da shi. Yanzu jama'a kun gani hatta da gwamnatin Oman ta ware, kuna ganin da ministoci guda biyu suna bayani akan gwamnatin Oman tana da kula mai matukar muhimmanci akan rayuwar waɗannan kifayen ta hanyar da suka ware shi ya zama wajaje ne na shakatawa, sa'annan waje ne da ake jin daɗi. Muna ganin har mushen kifin mun gani yanzu ya faɗo a bakin teku, wanda irin sa ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi karo da shi a daidai irin wannan wajen da Abdul Jabbar yake kokare cewa babu shi a cikin gabas ta tsakiya. To ga su yanzu muna kallo dai mun gani har gwamnati ta Oman ta ware wannan waje a wajen da take samun makudan kuɗin shiga, inda take jin daɗin cewa mutane su kalla su ji daɗin kallon irin waɗannan kifayen. Ga su dai kuna kallo kattin kifaye ne wanda idan ɗayan su ma yayi numfashi inda yake numfashin ɗan adam ma na iya sauka a wannan wajen. To yanzu waye makareci, Abdul Jabbar ko kuma mu ne makareta? Abu na biyu, Abdul Jabbar ka yi kokarin karyata cewa wai kifin nan ma kashinsa an gaya maka cewa sai an hada rodi 65 sannan zai iya kai kashin wannan kifin. Haba Abdul Jabbar, ya zaka zama kamar karamin yaro ne in an baka in wasu ɗan bokon ka sun maka tatsuniya sai kai kuma ka zo ka yadda. To dan Allah jama'a ku kalli skeleton din wannan kifin yanzu, gashi yanzu samu ku kalli skeleton din wannan kifin ku gani ina ne skeleton din kifin ne yayi kama da rodi da ya kai har guda 5 ma balle 65 Abdul Jabbar. Gashi da yanzu kuna kallon wannan skeleton din kifin, sannan abin da za ka kalla Abdul Jabbar tunda yanzu ka yadda akwai kifin nan, ta yaya za a yi abin da ya kai kashin sa ya kai girman rodi 65 zai dinga juyawa a cikin ruwa? Wannan kashin da kake gani fragile ne, baya da wani tasiri a jikin wannan kifin illa kawai kifin shape din wannan kifi din, ba wai magana kashi bane. A'a, shi wannan kashin da kake gani sinadarin sa ma da sinadarin da Allah ya farcen dan adam da shi Allah subhanahu wataala ya wannan kashin saboda ya samu damar yin swimming yana juyawa a cikin ruwa. Idan ya zama sandangareren wani abu, ta yaya za a yi dinga juyawa a cikin ruwa? Abdul Jabbar, ka ji tsoron Allah, kalli wani abin da kyau. Sannan abin da zaka sake kallo Abdul Jabbar, in ka kalli yadda Allah ta'ala ya halicci wannan kifin dan ya bada halittarsa ne kawai. Mun kyale ka da kurakuran da kake yi wajen faɗin sunayen ilimin da sauransu, wanda duk ba ma shine ma mai hallin nizaɗin ba, domin yan bokon ka jabun yan boko ne, ba yan boko bane da suka san ciwon kansu. To sun maka kuskure, abin da suka kawo maka din sun ma kuskure. Da haka yanzu ƙara kawo yan bokon ka gaya masu cewa ga abin da aka gaya maka yanzu su yi ƙoƙarin kare ka. Idan kana takama kai ka ce baka karambani, tun yaushe kake karambani? Ilimin addini da ka shiga ai karambani kake yi. Kana magana cewa ni malamin hadisi ne ba malamin science bane. Bai
ni ɗalibin hadisi ne domin ina da malaman da suka karantar da ni hadisi. Daga cikinsu akwai Dr. Muhammad Sani Umar Jelemu, sannan akwai Dr. Bashir Ali Umar, sannan kuma akwai Sheikh Abdulwahab Abdullah Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a. Kazalika ina da malaman hadisi da suke karantar da ni hadisi ko a yanzu. Daga cikinsu akwai limamin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Dr. Abdul Muhsin Al-Qasimi, don su daga cikin malaman hadisi wanda nake da shahada ta ijaza ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su. Wala fakhar, ka ce ni ba dan science bane. Abdul Jabbar, ina gaya ma bi kulli tawadu cewa takadduna digiri na farko a science na yi shi, digiri na biyu a science na yi shi, digiri na uku kuma insha Allah ta'ala shi ma a science zai kasance. Idan kana so ka san wannan, ka tambayi shugaban jami'ar Wudil na yanzu, Kano University of Science and Technology, ya san ni na san shi. Ka tambayi Professor Awal Ibrahim Magashi, ka san shi, ya san ka, malami na ne, a Rasha ya karatu ba a Madina ya karatu ba. Ka tambayi Professor Yusuf Bala Daraja, malami na ne, sanin fari muka da shi, ya karanta da na san shi, ya sani. Ka tambayi Professor Abubakar Taylor da yake jami'ar Wudil, ya san ni na san shi, malami na ne na science. Ka tambayi Professor Jibrin Muhammad Jibrin, coordinator na CDA Center for Rural Agriculture na jami'ar Bayero. Ka tambayi Professor Ringin, entomologist ne, malami na ne, ya sani. Ka tambayi Professor Gaya, malami na ne, ya sani. Ka tambayi Professor Sani Miko, malami na ne, ya sani. Ka koma ABU, tsohon vice chancellor da ya sauka yanzu, malamin jami'ar mu ne, ya sani, na san shi. Ka koma Yola, ka tambayi Professor Sadiq, malami na ne a science. Ka tambayi Professor Abubakar, malami na ne a science. Ka tambayi Professor Hassan Musa, malami na ne a science. Ka tambayi kuma Professor Zata, malami na ne a science. Ka tambayi Professor Vaila, malami na ne a science. Ka tambayi Professor Shu'aib Musheliya, malami na ne a science. Waɗannan kaɗan zan baka, duk malamai na ne a science, ba su yi taron aikin banza ba. Idan kana takama da ɗan boko, ina da kuma ɗan boko cikakke Adamu Ya'u, duk ɗan bokon da kake da shi ka ɗauko in gwara da shi. Ni science layi na ne, ba karambani ne na shiga science ba. Abin nake gaya maka, duniya na kallo wannan kifin yana existing, ba wai da ka muke maka magana ba. Kana kallon da ka ɗauko lamarin nan, ina roƙonka dan girman Allah Abdul Jabbar ka kama bakin kai shuru. In ba haka ba, zan ma zikidir a harkar science. Duk ɗan bokon da kake takama da tunda kai ka ce printing aka yi maka, sun cuce ka, sun kifar da kai. Ni zan kawo maka malamai na science, ka haɗa da malaman naka da suke ɗauko maka yan bokon na haƙiƙa, a ga da malamai da malaman ka su wane ne suke da ilimi. Waɗancan suka gaya ma da babu kifi, kake karambanin da kake a cikin ilimin science din, shi kake a cikin ilimin hadisi. Kuma hadisi da kake cewa shine fanni na, za mu ci gaba da goda mutane cewa tsirara kake, ba abin da ka sani a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasiha muke maka Abdul Jabbar, ba ma bukatar ka lalace. Wallahi muna Kano ba za mu bari ka bata ba, kuma wallahi ba za mu bari mabiyanka su bata ba, sai idan Allah ya rubuta muku bata da kai har mabiyanka. To wannan kuma babu yanda za mu yi, saboda shari'a a hannun Allah subhanahu wa ta'ala take. Da haka Abdul Jabbar, kai tsoron Allah, ka bar wannan maganar a haka. In baka bari ba, wa in uttum udna, da ka dawowa za mu yi. Yanzu tunda shiri kake yi dan ka fito, to ka koma ka hada cikin wannan bayanan da muka yi maka, ka gaya ma 'yan bokan ka sun gaya ma ƙarya. Gashi yau na ce ma ƙarya ne, akwai wannan kifin yanzu a gabas ta tsakiya. Duniya ta nuna, Al Jazeera ta nuna, ga kuma ministoci na Oman da na Qatar suna nuna cewa duka suna da wannan kifayen sama da guda 1000. Kai kuma ka ce babu. Yanzu muna jira mu ga ya za ka yi Abdul Jabbar, dan ya zama cewa wannan shine karo na biyu. To in kuma ka ci gaba, wa in uttum udna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.